Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake sauraro da wani sabon darasi namu akan jerin darasin mu na CSS, kuma ina muku barka da sake kasancewa da ku a wannan channel ta mai albarka mai suna Al-Mubarak TV. Wannan darasi shine darasi na 36. Darasi na 35 da ya gabata mun shi ne akan CSS position fixed. A yau kuma insha Allah darasin mu ne zamu shi akan CSS position sticky. A cikin CSS position muna da static, muna da relative, muna da absolute, fixed, sticky. Mun yi guda uku din nan. Shi wannan bawan buƙatar sai mun shi saboda idan ka saka position static ko ka saka top 0 pixel, button 0 pixels ba zai aiki saboda kowane HTML position din sai na bayyana a static ne, wato default kenan. Wannan shine default. Yau za mu yi sticky insha Allah. Kafin mu ci gaba, yan uwa zan so ku min subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin darussa da zarar an dora. Haka kuma ina roƙon ku da ku danna min alamar liking domin ƙara min ƙarfin gwiwa. To menene CSS position sticky? Position sticky. To shi position sticky ba kamar position fixed yake ba. Position sticky ana amfani da shi domin yin sticky din navigation ba ko wani abu, amma kuma ka bashi wani pixels. Kamar idan ka bashi 0 pixels ka ce position sticky, kamar zai tafi ne amma yana kai daidai 0 pixels sai ya tsaya. Ba wai zai tsaya ne a daidai 0 pixels ba, a'a zai fara tafiya ne idan an yi scrolling ana kai 0 pixels sai ya tsaya. Kun ga wannan shi fixed ne, idan an yi scrolling ba inda wannan navigation ba din zai kai. To yanzu bar ku ga misali. A nan idan saka header 1 na zo na ce my website na rufe header 1. Idan na zo na yi save, na zo na yi refresh, kun ga header 1 dina na ce my website. Kun ga idan na yi scrolling shi wannan navigation ba din ba inda zai je, kun gani ba inda zai je. To amma yanzu idan na zo na cire waɗannan na save, na zo na refresh, kun ga ba inda zai je. To yanzu ya zai sai yanzu ana inda muke da position fixed, sai in cire wannan fixed din, anan in cire fixed din nan sai in mayar da shi static, in mayar da shi sticky. Yana yin save idan na zo na refresh, kun ga zai wuce. Kun ga navigation ba din mana wuce saboda ban bashi pixels ba. Sai mu zo mu bashi top, sai mu bashi alal misali ni zan bashi 0 pixels, sai mu zo mu yi save, mu zo mu yi refresh. To yanzu na bashi position na ce mai static, na ce top 0 pixels. Yanzu wannan navigation ba din zai yi scrolling, zai zo nan, amma kuma idan ya kawo daidai 0 pixels shi da browser default zai tsaya a daidai 0 pixels. Bari ku ga, kun ga tsaya, kun gani ba kamar fixed ba, shi zai tsaya. Saboda haka yanzu wannan header 1 din nawa idan na zo na saka header 1 ne mai wani kawa haka misali, na zo anan na bashi height, na bashi 50%, width 100%, background color red. Da na zo na yi save na refresh, kun ga wannan header, a ce nan misali nan header ɗinka yake, wannan kuma navigation ba ne. Akwai wasu link da ka jera anan, ko baka so idan browser idan user ya zo ya yi ƙasa a ƙasa website ɗinka, a ce sai ya dawo sama zai ga waɗannan navigation ba sai shige shi. Kuma ga header ɗinka anan, baka so idan an ziyarci website ɗinka lokacin shigo kana so a ga header anan kuma a ga navigation ba. To kaga idan ka saka fixed din, idan ka saka position fixed,
wannan header din ko da ai scrolling wannan navigation bar kuma ai scrolling nan wajen zai tsaye sa, amma idan ka bashi sticky ga header nan, idan user ya scrolling kun ga header na yi sama ga navigation bar na zuwa, kun ga navigation bar tsaya daidai 0 pixels. Yanzu idan ka bashi wani pixels kamar yanzu anan idan na bashi pixels, kun ga na bashi 20 pixels. Kun ga idan na yi haka kun ga rubutu yana wuce saboda ba zai kai can ba, domin tsakaninsa da saman nan top na shi a yi top 20 pixels, ya bar space tsakanin nan da nan na 20 pixels. To bari mu mayar da shi 0 pixels sai ya je ya haɗe da can, kun ga 0 pixels. To wannan shine yadda ake amfani da position sticky. To bari mu goge wannan na baku wani misali kuma. Ga abin da kawai muke da shi a cikin website din, sai mu zo mu cire wannan, mu cire waɗannan, sai mu zo mu save, mu zo refresh. kun ga ba ta ba HTML kawai ki. To yanzu abin da zamu yi, zan yi amfani, zan ƙara muku wani definition list, sai mu zo mu rufe definition list, sai mu zo a ciki sai mu saka definition title, sai mu zo mu rufe definition title, sai mu zo mu saka yanzu kuma misali bari na bashi a, sai definition data, sai na bashi my website, sai na rufe definition data, sai na zo wannan definition data din sai na yi control ne kuma copy din sa, alal misali guda 4 haka. Idan na yi save na zo na yi refresh, kun ga editor, ga definition data, ga definition title. Sabida haka yanzu sai na zo na yi copy din wannan definition list, na yi copy din shi, sai na zo anan na yi paste din shi, sai na mayar da wannan b, sai na zo anan ƙasa na yi paste, na mayar da wannan c, na yi paste, na mayar da wannan a din d, sai mu zo mu save, mu zo mu refresh. kun ga a ga nashi definition, b ga nashi, c ga nashi, d ga nashi. To ina so a yi scrolling, sai na zo wannan sai na copy din shi, sai mu save, mu zo mu refresh. To kun ga website din mu sai a yi scrolling. To saboda haka yanzu sai mu zo a cikin style na CSS, sai mu fara da definition title, sai mu bashi wani abu da muke so. Yanzu zan bashi background color, zan bashi kamar, bari mu bashi light blue, mai save, mu zo mu refresh. kun ga inda definition title yake na da background color na light blue. Sai yanzu mu kira definition data, sai mu bashi abinda muke so. Yanzu zan bashi background color, sai na bashi background color kamar yellow green, sai mu save, mu zo mu refresh. kun ga na da yellow green. To sai mu zo a cikin definition data, sai mu saka position colon sticky,
sticky sai mu saka semicolon mu zo mu yi save mu zo mu yi refresh. kun ga idan muka yi scrolling kun ga ba zai je ko ina ba. idan muka mayar da shi position fixed bari ku ga mu yi save mu zo mu yi refresh. waɗannan kun gani AA din kun ga yadda sun ga koma za su yi tsayin su, kun ga su ko ina ba za su je ba. to saboda haka muna buƙatar mu bayar da shi a position sticky sai mu yi save mu zo mu yi refresh sai mu bashi value da yadda muke so ya mana. sai yanzu za mu iya zuwa nan sai mu ce top mu saka column mu ce 0 pixels mu saka semicolon mu zo mu yi refresh. idan muka yi scrolling wannan a din tsakaninta da browser RGB port za ta kasance 0 pixels. idan waɗannan suka ƙare b din ta zo a za ta wuce bar ku gani a ta tsaya b ta zo a c ta tsaya tana nan d na zuwa c ta wuce d ta wuce. to kun gani idan muka bashi kamar yanzu mu bashi 10 pixels mai save mu mu yi refresh. to tsakanin shiranan 10 pixels ne kun gani da zuba maganar rubutu na wata ta ƙasa saboda yana 0 pixels. yanzu muna gani idan muka mayar da shi 10 pixels 0 pixels ba za mu ga rubutu yana majawa domin kun gani ba za mu ga rubutu yana wucewa ba saboda da shi da browser bport 10 pixels ne. to haka ake amfani da position sticky. a nan za mu dakata da fatan kuna da daɗin wayannan darussa namu. wassalamu alaikum wa rahmatullah, a huta lafiya.